samun nan maki. Kwalelanka. Taimaka ki bani dama minti daya zuwa su. In ya gaggoshe su ina so ya kira mun dokoki da kanshi. What's up? CBB! CBB! I need to see you on the stage, man. What's up, What's up, Kananda? Ayi sallah lafiya. Ayi sallah lafiya. Ya kaji ba wani zubi kike. An yi sallah lafiya. Yawwa, ko kuka oya na. 4 2 wow. Let's go to it. Wow.